danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Da yake mun gaya muku cewa wannan biki abubuwa da dama ya tara, kuma za mu ɗauko muku daga farko har ƙarshe baya ga tattaunawa da kuma raye-raye, sannan akwai kayayyakin al'adu da abinci da sauransu wanda wannan al'umma ta Atakar suke takama da su. Kuma yanzu haka mun zo kan teburi kenan inda za a nuna muku su waɗannan abubuwan da irin alfanunsu da kuma yaya ma ake yin su da mahimmancinsu a ƙarƙashin wannan a cikin wannan masarauta. Yanzu tare da ni wanda za su ba ku wannan bayanan su ne za su gaya muku sunansu kafin mu ci gaba da kewaya. Mama, ya sunanki? Sunana Chief Mrs. Anna Avon Gimbiya Takat. Kun ji tare da ni akwai mai sarauta babba wato Gimbiyan Atakat wanda yanzu za mu yi wannan zagaye da ita, sannan kuma ga baba shi ma za mu sunan shi. Sunana Alphonsus B. Ngo, ni ne kuma mai ba da shaura a wannan majalisa na Takat Chiefdom. To shikenan, yanzu ba tare da bata lokaci masu kallon mu sai ku biyo mu ku ga su wayannan kayayyaki domin duniya ta sani, su san cewa mu ba mu bar al'adunmu ba kuma muna alfahari da su. Yanzu an fara da wanda ke gabana, yanzu za a gaya muku sunan shi da kuma amfanin shi da kuma ma yanda ma ake yin shi.